Baba ina za ka nemi ki hanya gida zani zauna da yan uwa. Baba ina za ka nemi mulki gida zani na zauna da yan uwa. Na tuna sanda mun ka kammala mulki a tenuwa muka yi hannu oba fuskoki babu damuwa babu kwatankwacin mu tsafa a jiki na mu nutsuwa mu ta sako rasa zakatan mu kuma babu damuwa. Baba ina za ka yi mulki hanya gaba yanzu gida za da zauna da yan uwa. Lotan nan idan ka ganni fa zan baka sha'awa maina a can sutura ta gwanin kawa ga kadara a ko'ina filaye kwadai yawa sannan ga gida na kwanci na yayi unguwa. Ina za ka nemi mulki hanya gaba yanzu gida za da zauna da yan uwa. Sannan ga direba na wani kai na a nutsuwa sannan ga direba mai kai yara su kulkuwa sannan ga direba mai kai mata fa unguwa motoci kala-kala har da ta haura. Kowane mako uku mai fenti yana zuwa sabunta fente a waje da kokuwa sannan masu dan mara lafiya da zaukuwa kudin so ya likita zai bakunci mutuwa. Ina za ka nemi mulki gida za da zauna da yan uwa. Sannan shekaru fa sun ja tsufa yana zuwa ko ya hana na auren wurgan na imuwa yan yara da gwai babu guda na garkuwa ga sako na mutuwa tsufa ya yi garkuwa. Kula ba da duka expensive yayi mun yawa bashin ma'aikata da yawa yayi mun yawa sannan ga kudin su kulkutu yara yana yawa na manta a yanzu in kuma ba a sa zuwa. Ina za ka nemi mulki hanya gaba yanzu gida za da zauna da yan uwa. Sannan akan hankali fa tunani yana yawa sannan ga yawan larurori sun yi mun yawa sannan na je gwajin jini aka ce ya hawa a tare ina ta yi sannan yana ta dadduwa. Mai mazanan yi firgige na dawo da nutsuwa mai farga irin ta fargar jaji da makuwa ɗan sauran kuɗin da kadarori sun yi raguwa sai nan nemi yin sana'a na kama kasuwa. Ina za ka nemi mulki hanya gaba yanzu gida za da zauna da yan uwa. An ce maluwal banuna a duniya yake kawa da 'ya'ya da dukiya yau sun zamba karkawa cuta ci take kuɗi kullum na rage yawa har na fara sai da kadaro ba mai yawa. Ina za ka nemi mulki hanya gaba yanzu gida za da zauna da yan uwa. Raina ya dugun zuma in na je nucewa zube na kawai ake wasu ma na mini shewa ganin na ta tafiya ba kwamboi na garkuwa sannan babu jiniya a taken gane nan zuwa.
wuce a titi kaga daga hannuwa damuwa da amsawa ta da kulawa yanzu ko babu mai kulawa wane yake zuwa sai ma in an kula ganewa ka tafowa abinda za ka yi yake hanya nawa yanzu gida za da zauna da kankowa ko tafiya nake ta yi wani yawa wage ne na tsarguwa ya hana min nutsuwa dukkanin majalisa na wuce zan yi tsarguwa su na kawai suke su neman ni daukuwa bayan shekara 8 saukata da mulkawa masauran abokanan gaba sai a 'yan uwa ‘ya'yana da masu aure na ta zaukuwa kullum ba ni lafiya gara a kai ni kushewa ina za ka ne mulki hanya gawa yanzu gida za da zauna da ‘yan uwa cuta ta kala 3 ba waraka ba mutuwa da cutar hawan jini ta saka sashe mutuwa sannan ga diabetes ga TV yana zuwa na sau da kaddara akan sati ko babuwa karshe dai in ba ku labari kun ji yan uwa an halakai ni hospital an girke ni kokuwa kullum magani na hausawa an ka jikawa dan alkin takaddara kan mace su yi kuwa Baba ina za ka ne mulki hanya gawa yanzu gida za da zauna da yan uwa wannan shi yasa na dan waraka ta nake yiwa dangi yan uwa nasiha kan wanka rayuwa sakon nan akai wa alan waka na kanawa da sako ya isuwa ga masoya da yan uwa da duniya kawa godiya da sai